فيك. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بيان حق و السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدساك سادوا وأن مسلا شيء متعلق البركة مسلا شيء عثمان ابن عفان دكينا قدنك يا أشكي وانا قري من البركة نكنو أوانا يمشي من البركة نجمع يومنا هدو جوات الجماد الثانية هجر المائكي صلى الله عليه وآله وسلم دبو دير اللي هدو دا أربعين دا أكو وانا كميك دي دي دا بقوي جوات دايا ميلادية تربو بي دا أشرين دا بيو أوانا مجالسين ماكو ماكو دا مكي تفسير القرآن بقرمة وانا منا تكين تفسير سورة البقرة wannan kuma shine darasinmu na 268 cikin tafsirin wannan sura. Muna kuma kan aya ta biyun ƙarshe a wannan sura. Kafin mu shiga karatu, kamar yanda da dama ko dukan mu nan muka ji abin da ya faru ga ƴan uwa musulmi na ƙasar nan, ba kuma na ƙasar nan kadai ba, na duka ƙasashen Afirka, na rasuwar ɗaya daga cikin manyan malamanmu da ke wannan gari na Kano, Dr. Ahmad Ibrahim Muhammad, wanda Allah subhanahu wataala ya yi wa rasuwa a yau ɗin nan, kuma aka yi jana'izarsa bayan sallar juma'a da ta gabata. Babu shakka wannan ɗaya ne daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala ga halittunsa, wato ƙarewar malamai masana Allah da ma'abuta alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab. Shi awalam yarau anna na'ti al-arda nanqusuha min atrafiha, ashe ba su ga yadda muke wato rage ƙasa daga kewayenta da gaggafan fanta, wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi, Allah yana hukunci babu mai cin gyara a hukuncin Allah. Wa huwa sari'ul hisab, shi mai gaggawar hisabi ne. Dai daga cikin fassarar da malamai suka yi ma wannan aya, akwai riwaya daga Abdullahi dan Abbas da almajirinsa Mujahid ibn Jabr, suke cewa nanqusu al-ard min atrafiha, rage ƙasa daga gefanta, wato cinye ƙasa da rage ta, shine kharabuha bi mautil ulama, kharabuha bi mautil ulama'iha wa fuqaha'iha wa ahli alkhair fiha, wato yadda duniya za ta rushe, za ta zo ƙarshe ta hanyar mutuwar malamanta da masana Allah da ma'abuta alkhairi da suke cikinta. Babu shakka duk sanda aka ce wani mutumin kirki, malami ko wani salihi ko wani da ya shahara da ayyukan alkhairi ya tafi, to babu shakka rayuwa ce ta ƙara samun tawaya, rayuwarmu ce ta ƙara samun raguwa. Kuma wanda ya tafi da abin da yake tattare da shi na ilimi ko na alkhairi ya tafi kenan, wannan gurbin nashi ya bar sa kenan, don kowa gurbinsa yake cikewa, ko ka cike ko kuma a bar shi babu kowa a gurin. Saboda haka mutuwar malami ba ƙaramar sulma ba ce a cikin addinin musulunci, wato giɓi ne mai wuyar cikewa a cikin addinin musulunci. Duk sanda aka ba da labarin mutuwar wani daga cikin ahlus sunna, za ka ji kamar wata gaba ce ta jikinka ta cire, kamar an yanke wata gaba daga cikinka, an raba ka da ita.
wannan kowane irin ahlus sunna bari kuma ya zanto malami ne mai karantarwa Dr. Ahmad Ibrahim dukkan mu nan mun san irin kokarin da yake wajen karantarwa da ilmantarwa ba tun yanzu ba shekaru aro aro bayan tafiyar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Allah ya ji kansa da rahama 1992 babu wanda ya dora akan abin da yake na karantar da hadisi sai Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim kusan a da can a kasan nan in ka ji ana haddathana Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ne shi muka tashi muka je na karatun Sahihul Bukhari ana sa mana a gidajen radio musamman gidan radio tarayya na Kaduna to bayan tafiyarsa 1992 a daidai wannan shekarar shi kuma Sheikh Dr. Ahmad Ibrahim Bamba ya fara nashi karantarwar shi ma kuma ya ci gaba da karatun Sahihul Bukhari aka gama aka yi Sahihul Muslim aka shigo sauran littafan sunan wanda a sani na karatu na bainar jama'a a karantar da littafan sunan wato sunan Abi Dawud Tirmidhi Nasa'i Ibn Majah zan iya cewa karatu haka na bainar jama'a ban ce karatu na soro ba na zaure na tsakanin ɗaliban ilimi a karatu da za a fito a karantar da jama'a ina jin shi ne ya fara karantar da waɗannan littafan kusan da kansa ne fara karanta sunan Tirmidhi Jami'ut Tirmidhi Abi Dawud sannan kuma har zuwa ƙarshen Ibn Majah ya shiga muwadda ya gama in suna cikin sharhus sunna na Bagawi wanda ya darasi 100 cicip a cikin wannan ya ce wa ɗalibai za su tafi hutu na asabar da lahadi to muna fatan ubangiji subhanahu wataala ya sa ya tafi hutu na har abada ya samu hutu ba iya asabar da lahadi kawai ba ya samu hutu na har abada ubangiji ya sa wannan dare nashi ya zama shine mafi alkhairin dararen da ya rayu a cikin sa Allah ya sanya wannan dare shine mafi alkhairin dararen sa Allahumma ij'al hadhihi al-laila khayra layali اللهم اجعل هذه الليلة خير ليالي الله يغفر تامسا الله يجزا درهما الله يافي مسا كراكورنسا وبنجي اكرب ايو كانسا دي نقري يسا مسا اشكي ميزانسا الله سبحانه وتعالى يسني الجنة مكو مسا وبنجي حسكا كامسا مكونشنسا الله يلوى تامسا قبرنسا الله يسني قبرنسا يزمد روضة من رياض الجنة الله يسني قبرنسا يزمد روضة من رياض الجنة Allah ya haskaka kabarinsa ubangiji ya sanya aljannatul firdaus ce muku masa ayyukan da yayi na tarbiyar al'umma na karantar da su na koya musu sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya karba daga wajensa Allah ya sa masa su a mizanin ayyukansa Allah ya hada shi da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam bil illiyin Allah ya hada shi da shi fil illiyin Allah ya hada shi da shi ma annabiyina was siddiqina was shuhada وحسن أولئك رفيقا وبنجي يا في مساء الله سبحانه وتعالى يسني أبن دي بلي نأيوك الخير كن ذرية سد الماجران سأسموت أن دس أورا أكم وانا أيكي ناشي سيشيغ بدا أبن دي أكي يشيغ بدا راياشي وبنجي يكرب أيوك سيغ بدا أكوي رشال شد أكي باين تاشي أكوي uba ga dan uwa Alhaji Dahiru Ahmad Garba da muke tare da shi nan akwai uba gare shi Alhaji Umaru Yarima shi ma Allah ya masa rasuwa shi ma mu sa shi a cikin addu'ar mu akwai wani dattijo da shi ma ba ma tare da shi da gangar jikin sa anan amma kuma yana tare da mu da zuciyarsa da bibiyar karatun mu ko yaushe a kafofin watsa labarai Alhaji Hassan Naif shi ma Allah ya masa rasuwa jiya da daddare akai jana'izar sa yau dukkanin su mai musu addu'a Allah ya karbe Allah ya karbe su Allah ya karbe su Allah ya yafe musu Allah subhanahu wataala ya haskaka musu makwancin su Allah ya sanya aljanna ce makomar su Allah ya karbi ayyukan su na kware ya yafe musu kurakuran su Allah subhanahu wataala ya alkinta bayan su ubangiji alkinta bayan su Allah ya alkinta zuriyar su akwai taimakon sautul haq da aka saba karba za a karba a yau da kuma mako mai zuwa duk masu taimakawa Allah subhanahu wataala ya ba su lada Allah ya sa musu a cikin mizanin ayyukansu waɗanda suke da niyya Allah ya ba su ikon taimakawa
Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan mu baki daya. Amin. سبحانه وتعالى يقول آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون من زوي أي إيماني دا أبن دا أكسو كرمسا دا أبن جنسا هكا نما مؤمني كل آمن بالله دك ننسو قوة ننسو يا أي إيماني دا الله وملائكته دا ملائكنسا وكتبه دا من زننسا ورسله وكتبه دا للتتفنسا ورسله دا من زننسا لا نفرق بين أحد من رسله ba za mu rarraba ba za mu rarrabe tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa ba wa qalu sami'na wa ata'na suka ce mun ji mun bi gufranaka muna neman gafararka ya Allah gufranaka rabbana muna neman gafararka ya ubangijinmu ilaikal masir wa ilaikal masir kuma zuwa gare ka makoma take mun yi magana akan imani da Allah mun yi magana akan imani da mala'iku wa kutubihi sai magana akan imani da littattafansa aqra'ar hamza da kisa'i da khalaf wa kitabihi bil ifrad mun yi imani wa kitabihi kitabihi din da dudda ya zo da ifradi daidai yake da wa kutubihi kamar yadda sauran makaranta suka karanta domin mufradi idan aka yi idafarsa idafar nan tashi to yufidul umum wato daidai yake a ce wa kitabihi Allah subhanahu wa ta'ala ce sun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa wato sun yadda da dukkanin littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ala wajhil ijmal sun yadda sun yi imani da su a dunkule sannan kuma sun yi imani da su a rarrabe wato sun yi imani da dukkan littattafan da aka yi bayanin saukar da su ga annabawan Allah sun yi imani da su gaba daya waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba hakanan sun yi imani da su daki-daki waɗanda aka yi bayanin su a cikin littafin Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci ya saukarwa da annabawansa kamar suhufi Ibrahim Allah ya bawa annabi Ibrahim littattafai ko takaddun littattafai wanda ya ce inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa lalle wannan yana cikin littattafai na farko littattafan Ibrahim da Musa sun yi imani da cewa Allah subhanahu wataala ya saukarwa da annabi Ibrahim waɗannan suhuf din waɗannan littattafan duk da ba a san su wato sani na daki-daki ba amma an san cewa akwai waɗannan littattafai kamar yadda Allah ya faɗa hakanan sun yi imani da at-taura da takaddun da Allah subhanahu wataala ya saukarwa annabi Musa alaihi salam Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur lalle mun saukar da at-taura wanda a cikinta akwai shari'a akwai kuma haske Allah ce inna hadha lafi suhufi al-ula suhufi Ibrahim wa Musa kaga annabi Ibrahim alayhi salam yana da at-taura wasu malaman sun ce as-suhuf din da aka ambata anan su ne dai at-taura din wasu kuma sun ce a'a as-suhuf din wasu littattafan ne daban-daban da at-taura hakanan sun yi imani da linjila da Allah subhanahu wataala ya saukarwa annabi Isa alayhi salam وقفينا على آثارهم بعيسى بن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين الله سبحانه وتعالى يجي مكبي بيبا ينسو لإيسى بن مريم واتو إيسى بن مريم يزو باين من زنن دسك قباتا مصدقا لما بين يديه من التوراة ينا قسكة أبن دي قباتيشنا التوراة littafin da Allah ya bawa annabi Musa wa atainahu al-injila muka bashi littafin injila fihi hudan wa nur a cikin wannan littafi akwai shari'a akwai kuma haske wa musaddiqan lima bayna yadayhi min at-taurat kuma wannan littafin da muka bashi yana gaskata abin da yake gaban shi wato ya gabace shi na at-taura wa hudan wa mau'izatan lil-muttaqin kuma shari'a ce sannan kuma wa'azi ne ga masu takawa
wannan littafin at-taura da linjila da muka yi imani da su su ne waɗanda aka saukar ma waɗannan annabawan. At-taura ita ce littafin da aka saukar wa annabi Musa, injila ita ce littafin da aka saukar wa annabi Isa. Ba ana nufin abinda yanzu yake hannun Yahudu da Nasara ba a matsayin waɗannan littattafai. Abinda yake hannunsu wani abu ne da aka gauraya ƙarya da gaskiya a ciki. Akwai wani burbushi na abinda Allah subhanahu wataala ya sanar da waɗannan annabawa, akwai kuma ƙarirai da dama a ciki waɗanda malamansu daga baya suka shigar da sunan maganar Allah ce. To mu mun yi imani da waɗanda aka saukar ba wai waɗannan da suke hannunsu ba. Waɗannan da suke hannunsu mun yi imani da cewa a gurɓace suke. Imanin mu ga waɗannan littattafai wanda ake cewa tsohon alkawari da sabon alkawari, mu a wajenmu akwai abin da yake na gaskiya a ciki burbushi, akwai kuma abubuwa da dama waɗanda suke ba maganar Allah ba ce, ba maganar annabawan Allah ba ne. Haka nan daga cikin littattafan da Allah ya saukar akwai zabura. Zabura ita ce littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa annabi Dawud alaihi salam. Wa ataina Dawuda zabura. Allah ya ce mun ba wa Dawudu zabura. Wannan zabura littafi ne daga cikin littattafan Allah da ya saukar wa annabi Dawud alaihi salam, wanda yana cike da addu'o'i da yabon Allah subhanahu wa ta'ala da zikiri da salati. Kuma wannan zabura da muka yi imani da ita ba ta ce zaburar da yanzu ake cewa zabura ba. Wannan wani tarkace ne da wani abu ne wanda yake mara kan gado da wani ya zauna ya rubuta ya ce ita ce zabura. Haka nan ba abin da ake cewa zabura da ke cikin littattafai, wato littafin abin nan Old Testament ba, tsohon alkawari, wannan ma ba shi ake nufi ba. Zabura littafin da annabi Dawud ya kasance yana karantawa, yawancinsa abin da ya kunsa tasbihi ne da zikiri da girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Haka nan mun yi imani da Al-Qur'ani wanda shi ne littafi na ƙarshe da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wa sallama, a tare da shi kuma akwai sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama cewa wa anzalallahu alayka alkitaba wal hikmata. Allah ya saukar maka da littafi shine alqur'ani, wal hikmata ya saukar maka da hikima ita ce sunna. Saboda haka Allah ya saukar da alqur'ani, ya saukar masa da sunna wanda ita ce bayanin wannan alqur'ani da yake fitowa daga bakinsa. Saboda haka mun yi imani da alqur'ani, mun yi imani da sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam wacce ce take bayyana wato abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule bayaninsu a cikin Al-Qur'ani. Wa anzalna ilayka adh-dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Mun saukar maka da wa'azi domin kai wa mutane bayanin abinda muka saukar musu. Wa abinda Allah ya saukar musu shine Al-Qur'ani, bayanin kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce yana yi shine sunnar manzo sallallahu alaihi wa sallam. Saboda haka mun yi imani da waɗannan littattafan ala wajhi at-tafsil, a rarrabe kamar yadda labarinsu ya zo mana. Haka nan mun yi imani da dukkanin littattafan da Allah ya saukar wa annabawansa waɗanda ma ba mu san su ba. Kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashshirina wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi li yahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da mutane sun kasance al'umma guda ɗaya akan addini guda ɗaya shine kadaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, sai ya zanto shaidan ya yi wato wasa da zukatan wasu ya karkatar da su zuwa ga shirka. Sai Allah ya aiko da annabawa mubashshirina wa munzirina, suna albishir sannan kuma suna gargadi. Allah ya ce wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi, Allah ya saukar musu da littattafai da gaskiya. Saboda haka Allah anan ya ba mu labarin cewa ya saukar wa da annabawa littattafai, littattafan nan da ya saukar musu li yahkuma bayna an-nasi fi ma ikhtalafu fi, dan su yi wa mutane hukunci da shi da wannan littattafai a game da abin da suka yi sabani a kansa na kadaita Allah subhanahu wataala. Haka nan Ubangiji yana cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum alkitaba wal mizana li yaquma an-nasu bil qist. Allah subhanahu wataala ya ce hakika mun aiko da manzanninmu bil bayyinati da hujjoji bayyanannu, wa anzalna ma'ahum alkitab, mun kuma saukar musu da littattafai, wal mizana da adalci, li yaquma an-nasu bil qist, da mutane su tsaya da adalci. Don haka annabi sallallahu alaihi wa sallama da mu'minai cikin al'ummarsa sun yi imani da cewa dukkanin littattafan nan da Allah ya saukar haqqun, gaskiya ne, babu wani abu a cikinsu wanda ba gaskiya ba.
duk labarurrukan da suke cikin su gaskiya ne, duk hukunce-hukuncen da suka zo da shi adalci ne, kuma dukkan waɗannan littattafai sun yi ittifaki, sun yi gamayya gaba ɗayan su wajen kira zuwa ga kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, sun yi gamayya wajen usulut tashri', manya-manyan ginshikan hukunce-hukunce kamar amana, kiyaye amana da adalci da gaskiyar alkawari, dukkan waɗannan abubuwa ne waɗanda dukkan usulu shara'i suka haɗu a kansa, tabbatar da adalci, tabbatar da amana, kula da nasaba, wato kamar hana zina, hana kisan kai da sauransu, duk sun yi ittifaki akan wannan, sannan sun ittifaki akan kiran mutane zuwa ga ayyukan alkhairi, zuwa ga kira zuwa ga ayyuka na alkhairi, na kyautatawa, da kuma hani gabarin dukkan wani aikin sharri da miyagun ɗabi'u. Mun yi imani da cewa alqur'ani littafi ne da yake gaskata abinda waɗancan littattafan suka zo da shi na tauhidi, yake gaskata abinda suka zo da shi na adalci. Duk wani abinda yake na tauhidi wanda waɗancan littattafan suka zo da shi, alqur'ani ya zo da wannan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya alqur'ani shi ne gaba ɗaya ya mamaye waɗancan littattafai duka. Shi ne wa anzalna ilaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min al kitabi wa muhaiminan alayhi, mun saukar maka da littafi shi ne alqur'ani bil haqqi, da gaskiya, wato saukar da shi gaskiya ne, sannan abinda ya kunsa ma gaskiya ce. Musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abinda yake gaba gare shi na littattafan da suka gabata. Wa muhaiminan alayhi, sannan kuma shi ne mai hukunci akan littattafan da duk suka gabata. Saboda haka abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a ya shafe dukkan abinda waɗancan littattafai suka zo da shi. Duk abinda, duk wani hukunci da waɗancan littattafai suka zo da shi, alqur'ani da ya zo ya shafe nashin shi ne wajibi kowa ya bi. Saboda haka wannan alqur'ani maganar Allah ce da ya saukar wa ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Labarurrukansa gaskiya ne, hukunce-hukuncen da suke cikinsa adalci ne. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan la mubaddila li kalimatihi wa huwa as-sami'ul 'alim. Allah ce kalmomin ubangijinka, kalimatu rabbika, kalmar ubangijinka ta cika sidqan da gaskiya, ta cika da adalci, ta cika da gaskiya ta fuskar labarurrukan da ta zo da shi, ta cika da gaskiya ta fuskar adalci, hukunce-hukuncen da ta zo da su. La mubaddila li kalimatihi, babu mai iya canza kalmomin Allah. Wa huwa as-sami'ul 'alim, Allah shine mai ji mai gani. To yadda da wannan a dunkule da kuma a rarrabe, wannan shine imani da littattafai. Wanda ya yadda da wannan to shine imani da littattafan Allah. Wanda ya ce ya yadda da wasu, bai yadda da wasu ba, to wannan babu shakka bai yadda da duka ba. Kamar yadda sun yi imani da manzanninsa, sun yi imani da manzannin Allah subhanahu wata'ala, shine wa rusulihi, wato Annabi sallallahu alaihi wasallama da mu'minai, sun yi imani da manzannin Allah, sun gaskata su tun daga kan Adamu alaihi salam har zuwa kan Annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallama, waɗanda Allah ya ba mu labarinsu a cikin littafinsa, da waɗanda ma bai ba mu labarinsu ba. A cikinsu akwai wanda Allah ya labarta mana su a cikin alqur'ani, ko muka ji bayanansu a sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. A cikinsu akwai waɗanda ba a ba mu labarinsu ba, amma su ma manzanni ne Allah ya aiko su. Wa rusulan qad qasasnahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayk wa kallama Allah Musa taklima. Allah ce akwai cikin manzanni waɗanda muka baka labarinsu, min qablu, tun gabanin saukar alqur'ani, wato tun gabanin zuwanka suka Allah ya aiko su. Sannan kuma a cikinsu akwai waɗanda lam naqsushum alayk, ba mu baka labarinsu ba. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah ya yi zance da Annabi Musa zance na hakika. To duk mun imani da waɗannan manzanni duka, in aka ce manzo shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko shi da shari'a, ya turo shi zuwa ga wata al'umma da shari'a, ya kuma umarce shi da ya isar da wannan shari'a zuwa ga al'ummarsa. A bambancin annabi da manzo, kamar yadda malamai muhaqqiquna suka faɗa, akwai maganganu daban-daban, amma dai bambancinsu shi ne manzo Allah subhanahu wata'ala yana aika shi ne zuwa ga al'ummar da take kafirai, waɗanda ke kafirai, ya kira wasu zuwa ga musulunci, ya kira wasu zuwa ga tauhidi, wannan shi ne manzo.
annabi kuma shine wanda Allah ya tashe shi cikin al'umma muminai yake musu hukunci da abin da Allah ya masa wahayi. Saboda haka bambancin su shine wancan an aike shi zuwa ga wata al'umma wacce take kafira ce, al'umma ce da bata san Allah ba, take bautar wasu abubuwa ba Allah ba. Shi kuma annabi Allah yana tashin sa ne a cikin al'ummar da take mumina, amma kuma ta bar abubuwa da dama wanda suke na shari'a ne, ko bisa jahilci ko bisa san zuciya, ta karkace hanyar Allah. Sai Allah ya tasar da wani annabi wanda zai tashi yana gyara musu abinda suka kauce hanya a cikin sa, yana dawo da su kan hanya. Allah yana cewa inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala anan kaga ya gaya mana cewa ya saukar da at-taura. At-taura din nan Allah ya bada ita ne ga annabi Musa alayhi salam. Allah ya ce fi hudan wa nur, a cikinta akwai shari'a da haske. Yahkumu biha an-nabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu, annabawa na banu Isra'ila wanda suka miƙa wuya ga Allah suna hukunci da ita ga waɗanda suka ce mu Yahudawa ne. Kaga waɗanda suka ce alladhina hadu su ne waɗanda suka bi annabi Musa alayhi salam akan abin da ya zo da shi na tauhidi. To annabawan banu Isra'ila da Allah yake aikowa suna aiki da at-taura ta annabi Musa alayhi salam, suna kuma hukunci da ita. To waɗannan su ne annabawa da shi su ne manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da kuma annabawa. Adadin ana cewa adadin manzanni kamar yadda ya zo a cikin wata riwaya ta Abu Umama al-Bahili, ita ce asahu ma fil bab, yana cewa su 313. A cikin Al-Qur'ani an ambaci sunayen annabawa 25 a cikin wa tilka hujjatuna suratul an'am an faɗi 18. Tilka hujjatuna atainaha ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Kaga an bace annabi Ibrahim alayhi salam a cikin wannan aya, sannan aka ce wa habna lahu ishaqa wa yaquba, kaga nawa kenan, uku, kullan hadaina wa nuhan hadaina min qabl, hudu kenan, wa min zurriyatihi dauda wa sulaymana wa ayyuba wa yusufa wa musa wa harun wa kadhalika najzil muhsinin wa zakariya wa yahya wa isa wa ilyasa kullu min as-salihin wa isma'ila wal yasa'a wa yunusa wa luta wa kullan faddalna 'ala al-'alamin. Kaga waɗannan su ne guda 18 da Allah ya faɗa a cikin wannan aya ta wa tilka hujjatuna. Waɗanda ba a faɗa ba Idris da Zulkifil da Hudu da Salihu da Shu'aib, sannan kuma Adamu alayhi salam shine na farkon su, sannan na ƙarshen su kuma shine annabi sallallahu alaihi wa sallama. Al-Bayjuri a cikin Jawharatu Tauhid ya waƙi su yake cewa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di 10 wa yabqa 7 wa hum Idris Hudun Shu'aibun Salihun wa kadha dhul kifl wa Adamu bil mukhtar qad khutim. To waɗannan su ne guda 18. Duk mun imani da waɗannan manzanni da Allah subhanahu wata'ala ya aiko, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzanni, ba ma nuna mun yarda da wani ba mu yarda da wani ba, mun yi imani da wani ba mu yi imani da wani ba, a'a dukansu mun yi imani da su. La nufarriqu a qira'ar Yaqub bil ya, la yufarriqu baina ahadin min rusuli, Allah baya bambance tsakanin ɗaya daga cikin manzanninsa. A qira'ar sauran makaranta bin nun, la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wato mu'minai suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba za mu nuna bambanci tsakanin ɗaya daga cikin waɗannan manzanni ba. Wato mun yi imani da Allah da mala'ikunsa da littattafansa da manzanninsa, kuma suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli, wato ba ma yadda da wasu kuma ki yadda da wasu. Mun yi imani da duk abinda waɗannan annabawa suka zo da shi na risalat, cewa saƙonni ne Allah subhanahu wata'ala ya aiko su da shi zuwa ga al'ummominsu. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina amanu billahi wa rusulihi wa lam yufarriqu baina ahadin minhum ulaika sawfa yu'tihim ujurahum wa kana Allahu ghafurar rahima. Ubangiji ya ce waɗanda suka yi imani da Allah da manzanninsa, wa lam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su nuna bambanci ba tsakanin ɗaya daga cikinsu, Allah ce ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, waɗannan da sannu Ubangiji zai ba su ladaddakinsu. Wa kana Allahu ghafurar rahima,
Allah ya tabbata mai gafara ne ko mai jin kai. Wannan sabanin waɗanda suke nuna bambanci tsakanin manzannin Allah subhanahu wata'ala, sai sun yarda da wasu ba su yarda da wasu ba, kamar yadda Yahudu suka ce sun yarda da dukkan annabawan da Allah ya aiko har zuwa kan annabi Musa alaihi salam, amma bayan sa ba su yarda da annabi Isa alaihi salam ba, ba su yarda da annabi Musa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga sun nuna bambanci tsakanin manzannin Allah. Haka nan Nasara waɗanda suka ce sun yi imani da dukkanin manzannin da Allah ya aiko har zuwa kan annabi Isa alaihi salam, bayan sa kuma ba su yarda da wani annabi ba, don haka ba su yarda da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Mu mu'minai mun yi imani da duka, saboda haka idan aljanna wanda ya yi imani da annabi Musa ne zai shige ta, da mu ko babu? Da mu a ciki. Idan aljanna ya zanto wanda ya yi imani da annabi Isa ne kawai zai shiga, da mu a ciki ko babu? In aka ce wanda ya yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam kawai shi zai shiga, kaga mu kadai ne. Saboda haka mu za mu ci a can, mu ci a can, kuma mu ci namu. Saboda haka mu ne ba mu da asara. Duk wanda bai yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam ba, in aka zo lahira Allah ce to sai wanda ya yi imani da dukkan annabawa ne zai shiga aljanna, kaga mu kadai ne. Yahudu za a ce kun yi imani da duka, akwai wanda ba su yi imani da shi ba, annabi Isa alaihi salam da annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ba su a ciki, sun yi asara. Nasara su ma da an zo kan annabi Isa kawai suka tsaya, su ma sun yi asara. Amma mu fa, saboda haka in annabi Isa zai ce duk wanda suka yi imani da zo mu tafi aljanna, to mu ne a gaba, da mu muka yarda da shi 100%. Allah ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa atadna lil kafirina adhaban muhina. Allah ce innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, lalle waɗanda suke kafircewa Allah da manzanninsa, wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, suke so su nuna bambanci tsakanin Allah da manzanninsa, wa yaquluna suna cewa nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'd, mun yi imani da wasu ba mun yi imani da wasu ba, wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, suna so su riki wata hanya ta imani tsakankanin wannan, sun yarda da waɗannan ba su yarda da waɗannan ba, suna so wannan ta zama hanya ce ta imani da Allah subhanahu wataala. Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan su ne kafirai na gasken gaske. To kaga wanda zai zo ya ce mutum zai iya shiga aljanna ko bai yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san kasancewar musulunci ya la wato addini ya kai zama wato baƙo, fahimtar addinin a cikin al'ummar musulmin ta yi ƙasa sosai, har an wayi gari waɗana taƙaddama a kan cewa wai dole ne sai mutum ya yi imani da manzon Allah ne zai shiga aljanna. An fara wai taƙaddama a kan wannan, har wasu suna ganin cewa bai kamata mu musulmi mu tsaya a kan faɗar cewa sai wanda ya yi imani da annabin mu ne zai shiga aljanna. Ai wannan nuna bambanci ne da nuna kai kafi kowa, wanda kuma wannan ba maganar wani ba shi, maganar Allah ce. Allah ce waɗanda suke so su raba tsakankanin manzannin Allah, su ce mun yi imani da wasu, mun ki imani da wasu, Allah ce ulaika humul kafiruna haqqan. To a gaya mun ta yaya kafiri kuma zai shiga aljanna? Aljanna ta mu'minai ce, lil ladina amanu wa amilus salihati kanat lahumul jannatu firdausin nuzula. Aljanna ta mu'minai ce, saboda aljanna ba ta kafirai ba ce. Duk wanda Allah subhanahu wataala ya buga masa stamping kafirci, to maganar shiga aljanna. Allah subhanahu wataala ce ba za su shiga aljanna ba, ba su shiga aljanna ba. Saboda haka maganar imani da manzannin Allah magana ce wacce take ta rukuni daga cikin rukunan imani. In babu ita babu imani. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala bai ambaci imani da ƙaddara ba, duk da an faɗa usulul imanul khams, an faɗi shikashikan imani guda biyar, amma abin nan ba a faɗi imani da ƙaddara ba, wanda tana cikin usulul imanus sitt, shikashikan imani guda shida.
malamai suka ce saboda imani da abinda Allah ya saukar wa annabinsa sallallahu alaihi wasallam da abinda yazo cikin littafin da suka gabata ya tattaro imani da kaddara domin alqur'ani yazo da magana kaddara inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar saboda alqur'ani yazo da magana kaddara komai da kaddara Allah ya hukunta saboda ka ashe in kai imani da alqur'ani kaga wannan yana nuna cewa kai imani da kaddara saboda koda ba ambace ta da cikin ambatan wato a cikin wannan aya ba to ta shiga ciki Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kabe da yake cikin Majmu'ul Fatawa na 134 zuwa 136 yana cewa Allah subhanahu wataala yayi wa mu'minai shaida da cewa sun yi imani da abinda manzansu yayi imani da shi sun yi imani da abinda manzansu yayi imani da shi amana rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minuna Allah ya bada shaida mu'minai sun yi imani da abinda manzansu yayi imani da shi sannan gaba ɗayan su da annabi sallallahu alaihi wasallama wato manzan da kuma mu'minan gaba ɗaya Allah subhanahu wataala yayi musu shaidar cewa sun yi imani da Allah sun yi imani da mala'ikunsa sun yi imani da littattafansa sun yi imani da manzanninsa wannan shaidar da Allah subhanahu wataala ya bayar gare su ta kunshi cewa sun yi imani da shikashikan imani guda biyar waɗanda babu wanda zai zama mu'mini sai wanda ya yi imani da su shine al-imanu billah wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir Mala Ibn Taymiyyah ya ce to waɗannan usulul iman din Allah ya ambace su a farkon sura wannan sura ta Baqara ya ambace su a tsakiyar wannan sura ta Baqara ya ambace su a nan ƙarshen sura ta Baqara farkon sura ta Baqara sha allazina yu'minuna bil ghaibi wa ma razaqnahum yunfiqun wal ladzina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun kaga imani da abinda Allah subhanahu wataala ya saukar da yace wallazina yu'minuna bima unzila ilayka wadanda suke yin imani da abinda muka aka saukar maka wannan ya kunshi imani da littattafan Allah ya kunshi imani da manzannin Allah ya kunshi imani da mala'iku duk wadannan suna cikin abinda Allah subhanahu wataala ya saukar wa annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ka sanar yana suna cikin bima unzila ilayka sannan kuma Allah subhanahu wataala ya ce wa bil akhirati hum yuqinun sannan kuma suna sakankan cewa da ranar lahira wanda ya kunshi imani da gaibi wanda a cikin imani da gaibi akwai imani littattafai da manzanni kuma wannan ayar idan muka duba za mu ga ta kunshi dukkan imani da alqawaidul khams waɗannan shikashikai guda biyar hakanan a cikin a tsakiyar surar da Allah subhanahu wataala ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين كذا أصول الخمسة إن سنزو أنا إيماني دا الله جران اللاهرة دا ملائكو دا لتتفيد كما النباوة قدر ما أنشي تناتكي إن دا الله تي والصابرين في البأساء والضراء لما سوها قولي لوكتين واتو لوكتين يأيكي دا لوكتين يوما سناها قولي kaga hakuri shine imani da kaddara ka yarda cewa Allah subhanahu wataala ya saukar da wannan musiba kuma kai imani kai hakuri to sannan ubangiji subhanahu wataala ya hikaito cewa waɗannan mu'minai suna cewa la nufarriqu baina ahadin min rusuli da haka ba za mu nuna bambanci ba tsakanin manzannin Allah ba za mu yi imani da wasu ba mu kafirce ba wasu fala yanfa'una imanuna biman amana bihi minhum idan muka yi imani da wasu muka kafirce mu wasu to imanin waɗanda muka yi imani da su ba zai amfane mu ba kamar yanda imanin ahlul kitabi bai amfane su ba mu mun yi imani da dukkanin annabawan Allah mun gaskata su ba ma nuna musu bambanci dukkanin su sakonnin sakon ubangiji ya hada su dukkanin su Allah subhanahu wataala ya hado su da sakonsa saboda ka wannan sako na ubangiji subhanahu wataala ya hada su don haka mu ba za mu raba tsakaninsu ba risala ta ubangiji ta hada su mu a wajen imani ba za mu rarrabe a tsakaninsu ba ba za mu yi gaba da wasu daga cikin manzanni ba idan muka yi haka to mun zanto masu gaba da shi kansa ubangiji subhanahu wataala domin shi ne ya hada su a manzanci saboda haka imanin wannan al'umma sai ya zanto ya sha bamban da imanin duka sauran ƙungiyoyi na kafirci waɗanda suke ƙaryata jinsin manzanni suke gaskatawa da wasu suke kuma ƙaryata wasu
sannan imaninmu da Allah, da Allah subhanahu wataala ya yi mana shaida cewa mun yi imani tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi ya kunshi imani da rububiyyarsa. Inji Ibn Taymiyyah ya ce wa tadammana imanuhum billahi imanuhum birububiyyati, ya kunshi imani da rububiyyar Allah, ya kunshi imani da sifati kamalihi, sifofin kamala na Ubangiji, ya kunshi imani da nu'uti jalalihi, sifofin girma da kwarzantaka ta Ubangiji, ya kunshi imani da sunayen Allah subhanahu wataala al-husna, mafiya kyau, wa umuma qudratihi wa mashi'atihi, ya kunshi imani da gamammiyar kudararsa da gamammiyar mashi'arsa. Ubangiji subhanahu wataala yana da iko akan komai, kuma babu abin da yake wakana sai da yardarsa. Wa kamala ilmihi wa hikmatihi, ya kunshi imani da kamalar ilimin Ubangiji subhanahu wataala da kamalar hikimarsa. Duk abin da yake yi yana yin shi ne da cikakken ilimi kuma da cikakkiyar hikima. Don haka wannan imanin da al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, waɗanda suka bi sahunsa, ya sha bamban da imanin sauran ƙungiyoyi na bid'a waɗanda suke inkarin wani abu daga cikin waɗannan abubuwa da imani da Allah da manzanninsa suka ƙunsa. Sai imani da Allah ya ƙunshi rububiyya da uluhiyya da sifat da asma da sifat, duk ya ƙunshi wannan. Wasu daga cikin ƙungiyoyin da suke dangantuwa da annabi da musulunci suna inkarin wani abu daga cikin waɗannan abubuwa, ko da inkarin wasu daga cikin sifofin Allah, su yi tawilinsu, su fitar da su daga ma'anoninsu na zahiri zuwa ga wasu ma'anoni da su suka ƙirƙiro da kansu, ko kuma ma su yi fancakali da wani abu daga cikin usulul iman, kamar imani da ƙaddara, kamar yadda mu'tazila suka yi na cewa ba su yarda da imani da ƙaddara ba, al-qadariyya suka yi na cewa ba su imani da ƙaddara ba. Su a gurinsu cewa Ubangiji subhanahu wataala baya halittawa bayi ayyukansu, kowa shi yake ƙirƙira aikinsa da kansa. Mu kuma mun yi imani da faɗar Allah, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, Allah ne ya halicce ku da ayyukan da kuke yi. Duk abin da kake yi Allah subhanahu wataala shi ya halicce. Sannan kuma ɗan adam baya motsi sai a cikin da'irar mashi'ar Allah, babu wani abu da ɗan adam zai yi ba ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji ba. Ubangiji subhanahu wataala ya bashi tashi mashi'ar, amma tana gudana ne a ƙarƙashin umumin mashi'ar Ubangiji. La yaqa'u fi mulkihi illa ma sha, ba abin da yake wakana a cikin mulkin Allah sai abin da ya ga dama. Saboda haka imanin mabiya annabi sallallahu alaihi wasallama ciki da waje sau da kafa ya sha bamban da imanin ƙungiyoyi na bid'o'i, ƙungiyoyi na bid'o'i ya sha bamban da imanin ahlid dalal, batattu da al-mulhidina, karkatattu wanda suka karkace cikin sunayen Allah da sifofinsa. Sannan Allah ya ce wa qalu sami'na wa ata'na, suka ce mun ji mun bi. Wato manzo sallallahu alaihi wa sallama da muminai suka ce sami'na, mun ji abinda ka umarce mu da shi, mun ji abinda ka hana mu, mun ji da kunnuwanmu, mun fahimta, mun kiyaye da zukatanmu. Wa ata'na, sannan kuma mun miƙa wuya mun bi da gaɓoɓinmu. Saboda haka ba wai kawai ji suka yi da kunne ba, ba kawai fahimta iyanan suka tsaya ba, sun ji sun fahimta, sannan kuma sun bi sun miƙa wuya da gaɓoɓinsu ta hanyar aikata abubuwan da ya umarni da su da barin abubuwan da ya hana. Saboda haka idan muka duba za mu ga kenan muminai sun haɗa tsakanin al-iman wa tasdiq bil qalbi wal lisan wal inqiyad bil jawarih, sun haɗa tsakanin imani da gaskatawa da harshensu da kuma zuciyarsu da kuma miƙa wuya da gaɓoɓinsu, wanda wannan shi ne daman wato gundarin imani. Ka yi imani da zuciya, sannan harshenka ya furta, sannan kuma gaɓoɓinka su aikata, shi ne tarifin imani a gurin ahlus sunna. Qaulun bil lisan wa i'tiqadun bil jinan wa 'amalun bil arkan, harshe ya furta, zuciya ta udurce, sannan kuma gaɓoɓi su aikata. Idan aka samu wannan tare da mutum, to an samu cikakken imani a gurinsa, an samu al-imanul wajib a tare da shi. Duk sanda wani abu ya ragu daga cikin wannan, musamman abin da ya shafi ayyuka na wajibi ko aikata abubuwan da aka haramta, to wani bangare ne na imanin sai yake raguwa. Shi yasa ake cewa yazidu bit-ta'a wa yanqusu bil-ma'siyah, idan mutum yana yi wa Allah da'a to imaninsa ne ke karuwa. Wallazina tadaw zadahum huda wa atahum taqwa,
Daka duk sanda mutum ya shiryu wato yayi imani to kuma duk abinda zai zo masa na umarni yayi aiki da shi ko ya zo masa na hani ya kauce masa to imanin sa ne ya ƙara hauhawa saboda haka imani yana hauhawa yana hauhawa har akai imani na koli irin imanin annabawa da sanda imani na siddiqai sanda na salihai sannan kuma imani na kasa kasa ga magari har a zo kuma in jigari jigarin imani saboda haka imanin hawa-hawa ne hawa-hawa ne saboda kaga wannan waɗannan Allah subhanahu wataala ya musu shaida annabi da mu'minai farkon mu'minan da za su shigo nan sune sahabbansa sune farkon mu'minai da wannan shaidar za ta tabbata akan su idan ka cire almajiran annabi sallallahu alaihi wasallam to ga ya mun kuma wannan shaida ga wa za ta tabbata annabi zai bada Allah zai bada shaida ga manzansa ya tsallake sahabbansa ya zo kanka inda har an tsallake su to kai ma har da kai saboda ka imani wato wannan shaida ta shafi sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a karan farko su aka saukarwa da su suka fara jin wannan ayar su suka fara jin wannan ayar kuma a dalilin ma abin da ya dan dame su na cewa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibukum bihi Allah wannan nauyin da suka ji na wannan magana a dalilin ta Allah ya saukar da wannan aya kamar yadda muka karanta a satin da ya gabata a dalilin wannan damuwar ta su Allah ya saukar da wannan aya kuma a zo a gama cin kasuwar ka ce ba su wato babu rashin kunyar da ta kai mutum shi ya sa kanshi cikin sahun gaba a imani amma ya cire sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ciki fal haram amma kuma yana tunkaho da imaninsa yana cire sahabban annabi daga ciki babu rashin kunya da ta kai wannan kai iyayenka sun maka tarbiya malamanka sun maka tarbiya ka zama mu imani amma annabi ya kasa yi wa sahabbansa tarbiya saboda haka anan ubangiji shaida ya musu ga imani Allah ya faɗa kullun amana billahi wa malaikati wa kutubi wa rusuli la nufarriqu baina ahadin min rusuli wala imani ne da ya fito daga zuciyarsu sannan zukatansu suka gaskata dan in aka ce imani abinda ya fito daga zuciya da gaske ba abinda ake shakka a cikinsa ba sannan suka ce sami'na min ji abinda duk Allah ka faɗa kai umarni da shi da wanda ka hana mun ji kuma mun fahimta sannan wa ata'na mun bi kuma da gabobin mu mun miƙa wuya a aikace wannan shine da'a in aka ce da'a shine kai abinda aka saka yayin da suka ce wa ata'na suna cewa mun bi a aikace abinda kai umarni nan da shi na wajibi mun yadda mun aikata abinda ka hana kuma mun bari saboda haka duka shikashikan imani da rukunan imani sun cika tattare da su Allah ce inna ba kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi li yahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ulaika humul muflihun Allah ce maganar mu'minai kawai ita ce idan aka kirawo su zuwa ga Allah da manzansa dan yayi hukunci tsakanin su maganar da za su faɗa kawai ita ce an ya kuru sami'na wa ata'na su ce mun ji kuma mun bi babu maganar suna tambaye su me yasa dan me yasa ba za a ce kaza me yasa aka ce kaza me yasa aka umarce mu da kaza a'a innama kana qaulal mu'minin wannan ita ce kawai maganar mu'minai an ya kuru sami'na wa ata'na Allah ce ulaika humul muflihun waɗannan su ne masu samun babban rabo Ubangiji subhanahu wataala ya bada labarin su ce rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna ce ya ubangijin mu lalle mu mun ji mai kira yana kira zuwa ga imani cewa ku yi imani da ubangijin ku fa amanna don haka mun yi imani don haka sun yi imani da abinda Allah subhanahu wataala yayi umarni da sabanin masu ƙaryata Allah da manzansa masu ƙaryata manzannin Allah masu kin karɓar dokar Allah subhanahu wataala kamar yahudu da suka ce sami'na wa asaina min ji min ki mun ji ba za mu bi ba sami'na wa asaina wasma' ghaira musma'in
Allah subhanahu wataala ya gargadi wannan al'umma yace kada ku kuskura ku zama kamar su. A karanta muku ayar Allah ko a karanta muku hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ku ce sami'na wa asaina, ku ce mun ji amma ba za mu yarda ba. A yanzu ne zaka zo kana tattauna da mutum ka ji hadisi ce naji amma wallahi ba zan yarda ba. Ya ji maganar Allah ka gaya masa ko maganar manzansa ka karanta masa ce naji amma wallahi ba zan yi ba. Allah ce wala takunu kalladhina qalu sami'na wa hum la yasma'un. Wala takunu kalladhina qalu sami'na, kakku zamo kamar waɗanda suka ce mun ji wa hum la yasma'un, alhalin ba ji suke yi na karba ba, kunnuwansu ne fala-fala kawai, sautin yana shiga ciki amma kuma zuciyar ba ta karba. Allah ce kakku zamo kamar su. Akwai maganar Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, lokaci yayi ba za mu iya faɗar ta ba sai a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.